ne ya sanya zuciya ta yau take ta yin kuka. Mai zaton so ciki na shi Hamza kwai daɗi na biye min shi ya sakan hauka. So ruwa na zuma ne ruwan guba ne wuya da daɗi cikin sani na sha. Zani ba ko labari sai ku ɗan dakata ne sallar isha. Da nuna ta na kishi na kun ga dole ne mata kauna. Ashe wuya zani sha rabo don masoyi ba daɗi ba. Haɗin mu sanadin waka ne akai yi gayyata na gidan biki ne na manya ba yara ba. Ina zuwa ga filin taro na hangi al'umma sun yi tsab da tsab sun yi shigar girma. Ga amarya nan ga ango haɗin ku yayi daidai wakar biki na kuna iyo nima. Ashe rabo na nan rabon da za ya sani da zub da kukan fili da mazuci. Ina tsaye a filin taro ina zubo ruwan baiti ka goron anguna game da azanci. Wata diya ta zo sashi na make diri da kyawu na fiska har zuciyar ta ba ƙarya ba. Kallon kallo muke yi tare so ne yake buga man na ganguna ya taho ba za ya tsaya ba. An yi taron biki an kare dangina ango har da amarya sun min kyautuka mai girma. Har na shige cikin mota na sai na ji sallama an yi a gare ni anan na amsa ni ma. Sai na duba wane ne ma faradiya na hango mai kyau na fuska a zuci na ji salama. Anan gurin mukan tattauna firar mu ta yi daɗi da ni da ita so ne ya dasa alama. Anan muka yi musayar nan ba akon atashi mun sha kuni da ita ba za mu yi rabuwa ba. Ta yi min so da yi mata kauna dare da zuciya min aminta da iman ba za mu rabe ba. Batu muke na aure duba na je gurin uminta da abbanta sai ya ce mai sana'ata. Sai na ce ni mai waka ne sai ya ce da ni dakata da mai waka garama mai sata. Na ji sun bugo wani tsaki a nan gurin su kan tashi sun kabar ni ina ta faman kuka. Nufin siran su nan ya ɓace diyar su ta rasa wanda za ta so sai mutum da ke yin waka. Waka garan kwarai sana'a ce aikin da jahili ba ya yin shi wannan batun kwarai ba shakka. Zancen siyasa kana hawaye kuka nake da fili da zuciya Hamza ni ba zan manta ba. Masoyiya ashe na gunnan kuma ya faru taji a kunnuwa na ta babatin ƙarya ba. Sahiba kamar ta zauce kuka take ta yi da jini yana yin zuba kwarai ba shakka. Hankali na sai ya tashi ganin masoyiya ta a wani hali hakan ya ƙaran kuka. Asibiti nan aka kaita duk wanda ya gano ni zai shaida na fice cikin hayyaci na. Likita ya fito rai bace ya tambaya abin da ya faru anan na bashi labari na. Sai ya ce me aibu na da na kasance mai yin waka a ce ba za a ban aure ba. Abanta har da mamominta sun yi da dama abin da sun kayo a fiska bai buya ba. Sai addu'a nake yi ni dai Allah ya sa ta tashi masoyiya ta jiki yana yin kirma. Addu'a da nai ta karbu masoyiya ta nara ya zamiyo aure sai ku zo al'umma. Na yi roƙo sarki Allah ka bani ɗaukaka gida waje a san sunana. Sone